kirjinta Assalamu don alaikum Sahar Tani. ita ba ta da Barka kunya da ko wannan kaɗan. lokaci. Shafa shi ta fara yi tana wasa da sha abun nan nashi, baby na I miss you a lot. Sabe baki yayi yana kallonta, ta fara cire masa riga. Baya son ya wulakanta ta kuma ya san haƙƙinta a kansa, musamman da ya tafi London ya daɗe bai dawo ba. Saboda wannan dalilin ya biye mata, yayi manage ya biya mata buƙatar ta. Sa tana jin ta zamzam dan Umar gwarzon maza ne, ya tsaya ya biya mata buƙatar ta sosai. Ta ji daɗi har jinjina iya size na Umar take yi. Gai ya haɗu ta fanni romance da size. Ni kuwa na ce dan ma ba zaɓinsa ba ce, da zaɓinsa ne yadda yake da kyau ɗin nan. Duk da dai ba shi da filin a kanki, amma na tabbatar wacce zai filin a kan tafa abubuwa za ta fasa faru. Baki na ya dawo. Sa tana jin zamzam ta miƙe ta ficewarta, shi ko Umar bai ji wani da daɗin da yawa ba, don sa ko ɗan gyaran da mata ke yi na shan tsumi ba ta yi sam. Ita fa in dai ba aikin gwamnati ba to ba ta ganewa komai. Washe gari Umar ya shirya tsaf cikin suit baka yayi kyau, yana baza kamshi, ya sauko cike da takama da kasaita. Ɗakin sa ya shiga tun da ya tashi bai ganta a bed ɗin shi ba. Room ɗinta ma wayan bata nan. Falo ya zo ba kowa sai Hindatu mai aikinta. Ina sa take cewar Umar. Har ƙasa Hindatu ta doka ta gaishe shi da sakin fuska ya amsa. Yallaɓai ta tafi wajen aiki tun karfe 6, wai tana da tiyata. Saki ya ja ya fice gaba ɗaya daga gidan, ko dining bai kalla ba. Yana mamakin yadda sa ta raina shi, a ce matarka ta fita ko faɗa ma ba za ta yi ba. Saki ya ja haɗe da ci gaba da karanta jaridarsa yayin da ya kame a bayan wata lumtsatsiyar motarsa wanda ta kai miliyan 40. Direba ke gaba yana tukin shi. Shi Umar san bai damu da direbin ba, ya fi so a tuka shi. Kaji manya fa masu saurare. Haɗaɗɗen gidansu ya ce a kai shi darir wajen mama ya nufa. A falo ya same ta tana turaren wuta, rungume ta yi haɗe da gaisar da ita. Mama, kin tashi lafiya? Lafiya babanmu. Ya gida? To alhamdulillah. Mama, breakfast ba? Juyowa ta yi da alamar tambaya. Gidanka ba baka ba ne? Wallahi mama, kin san dai komai. Yan aiki ke yi, ni kuma kin san ba na son kazanta. Kuma yau mama, ina so na je na duba gidan gonarki da kike kiwon kaji. Kin ga an daɗe ba duba ma'aikatan ba da sauran abubuwa. Murmushi ta yi. Yauwa babana, Allah maka albarka. Da har na yanke shawarar zuwa da kaina. Haba mama, da raina da lafiyata na barki ki wahala. To Allah maka albarka. Su Abdallah suna sukul. Ai ka sani ko? Hajja Amina tana da shahararren gidan kiwon kaji da ke wajen garin Abuja. Babban su Umar ne ya gina mata, ya bata kyauta. Ganin Hajiya Rahina na aikin gwamnati shi yasa ya bata wannan kyauta. Hajiya Rahina umma ta tabka bala'i akan wannan kyautar ta babba, haka ta haƙura da kanta. Abinci ya ci ya ƙoshi. Mama ya ma sallama ya wuce ofis. Karfe 2 ya bar ofis ya wuce gidan kajin mama. To ya kamata mu yi Ikilas don jin halin da take ciki. Ikilas tana shiga gida ta dawo daga tallanta domin school ɗinta da ta koma karfe 8 zuwa 12, a cewa ta irin manyan mutane wanda ba sa yi karatu da wuri ba. Irinta ta koma saboda tallan da take zuwa domin shi suka dogara. Don haka karfe 12 tana dawowa za ta tafi tallan kan titinta. Sorry, ba nan wurin mu wuce ba kuwa. Hakan dai ba mu wuce ba. A haka dai take tafiya da rabi ta dawo. Tana cin abinci za ta shirya ta tafi saro apple da koyi. Tana dawowa sannan Suhaila ta dawo, sai su shirya su tafi Islamiyya karfe 4. Saturday Sunday kuwa da safe take zuwa talla zuwa karfe 3 PM ta dawo. Haka take rayuwa kullum ba hutu. Gashi wata rana har girkin gida ummi take sata, dan ba ta so Ikilas ta yi aure bata iya girki da sauran ayyuka ba. Don haka take sata dole. Shi yasa ta iya komai, dama ga ta jaruma, ba ta da kasala a jikinta. Wanka ta shirya cikin wata 'yan rigar ta doguwa, ita ma wata ibo ce ta bata ita. Light blue ce mai ratsin ja da digon baki. Daga sama ta dan matse ta sosai. Kasa ta bude, amma ita ma da kaɗan ta wuce gwiwarta. Ba sa da kayan kirki don dama waye. Wai iyaye na taimakawa su ba su kayan da suka musu kaɗan, wasu kuma har sabo suke ba su domin buƙatar su. Ita ma Suhaila tana samun na yaran su, wasu kuma Ikilas na ƙoƙarin sai musu gwanjo. Shi yasa kusan kayan su gaba ɗaya English West ne. Tsangalallu ne kaɗan, suna akwai ɗan kwali sai da ɗaukan
kai gaskiya fa kayan fa ba irin na wanda ya kamata bane, domin gaskiya har ga Allah kayan dai kan dai to dai kuma dai kun sani to ɗaya suke samu na ce wannan kenan. Bakin gele siriri ta yana kanta ba ta yi kwalliya ba, fauda ta shafa kawai sai basilin da ta shafa a ɗinta. Ta yi kyau dama mai kyau ko ba kwalliya mai kyau ne. Wani takalmin roba mai igiya baki ta saka, shi ma wani ne da yake siyarwa ya bata kyautarsa, ya ga tana da hankali gashi babu ta zauna musu, domin kana kallon ta kaga babu. Ta yi kyau sosai a nutse ta dauki botikin saro kwai da apple ta yo wa ummi sallama ta wuce. A kofar gida suka haɗu da Suhaila ta dawo daga school. Anti har kin shirya? Eh wallahi, ikilas ki jira ni mu je tare mana. No, je ki ci abinci ki huta ki shirya zuwa Islamiya kafin na dawo, okay? Okay anti, sai kin dawo, Allah ya tsare. Shafa kanta ta yi amin Suhaila, tana matukar ƙaunar ƙanwarta. Tafiya ta yi ɗan nisa ta isa gidan kaji domin siyan kwai da apple. Mutane da motoci birjik sun yi sarin kwai da apple su ma, gaskiya kowa ya kalli gidan gonar ya san an kashe dukiya. Fat ne wurin kaji da kwai daban-daban, fat ɗin furus daban, kifi daban, ga sauran tsuntsaye da abubuwa kala-kala. Da ara suke ba da sarin, shi yasa ake cika gidan gonar, shi yasa ikilas ke saro nata can dan ba karamin riba take ci ba. Ratsa ciki ta shiga, ma'aikatan ciki sai fara'a suke mata suna gaisawa don sun saba da ita, gashi sun karanci natsatsiya ce mai mutunci da kamin kai, suna tausaya mata mace kamar ta tana sana'a irin wannan, dan gani suna cikin talauci shi yasa suke mata arha fiye da kowa. Tana tsaye tana jiran a sallami wanda suka rigata, wata arniyar mota ta shigo cikin wurin. Kowa bin motar yake da kallo, babu wanda ya taba ganin kalar motar, har jira ake a ga waye mai motar. Ita kanta ikilas duk tsiwarta a titi, duk tsayuwar da take a titi, bata taba ganin mota irin wannan ba. Su ko ma'aikatan gidan sun san ba zai wuce Umar ba ko mama, sun san irin wannan babbar harka sai iyayen gidansu wanda suke jin daɗin aiki a karkashin su. Shi ko Umar tun shigowar su kansa na ƙasa yana duba jarida. Direba ne ya fito da sauri ya buɗe masa kofa. Subhanallahi shine abin da ikilas ta furta a ranta, ganin takalmi da kafafun wanda ke fitowa. Ba su gama sumewa ba sai da Umar ya fito gaba ɗayansa daga mota. Wani da daɗin ƙamshi ne ya mamaye su gaba ɗaya. Ikilas tana kallon sa, gaban ta ya faɗi, ji kake daren dam dam. Sun ga zallar baiwar Allah da kwaljini, baiwar Allah da kwaljini da jikar zati. Ikilas ta ce tab, yau ga wanda ya take ni a kyau. Ido ta lumshi ya haɗe da buɗe kafafun hanci tana shakar ni imantaccen ƙamshin Umar. Shi ko Umar ikilas ya fara hangowa da tsagargalalliyar rigarta, kasancewar fara ce har sai da ta haska gidan gonar gaba ɗaya. Kallo ɗaya ya watsa mata, shi ma gaban sai mugun bugawa. Bai taɓa ganin ɗan adam mai kyaunta ba, duk kyansa sai ya ga wata yarinya ta fi shi bai taɓa jin faɗuwar gaba ba sai akan wannan tsatsatsiyar yarinya. Fuska ya yatsi ne kamar ya ga kashi, ya yi mata kallon kaskanci ya wuce ta gabanta. Da mutanen wajen maza ya gaisa, ya mika musu hannu, sannan suka ɗan keɓe da babban mai kula da wajen suna magana ƙasa-ƙasa, wanda ni ba gulma na je yi ba, amma duk da dai na ga Bintu za ta je ta jiyo mana, to in kun ga dama ku bi ta, mu da masoyan mu ku biyo ni, ku bi Bintu domin ba za ku samu gwamnati ba. Ikilas kuwa tana cika fam saboda irin kallon banza da ya mata, domin ta gule iya gulewa, domin ina ga duk yadda aka yi dai ta gule. Ba ta son raini don suna talakawa shine zai yatsa ne mata fuska ko? Duniya ce a ranta take wannan magana. Ana haka har aka zo wajenta aka cika mata bokitinta ta mika kuɗi. Lokacin Umar ya gama da wajen kwai ya wuce wajen furus, da ƙyar take ɗaga bokitin ta karasa wajen furus, ita ma ta mika kuɗi aka cika mata katuwar ledarta da apple. Ta juya za ta wuce, suka yi karo da bokatin kwan, ta yi karo da mutum kwarab, amma ba ta fi saman cikinsa ba. Bokitin kwai ya tuntsire wajen guda 20 suka fashe. Shi kuwa take ya ji wani mugun shock a jikinsa, tir, wanda bai taba ji ba. Sakamakon haɗuwar jikinsu, daurewa ya dawo hankalinsa, tsaki ya ja ya furta kawai. Haushi ta ƙara ji ya mata abu maimakon haƙuri sai zagi. Ledar hannunta ta apple ta ajiye a gefe, gabansa ta sha, ta rike kugu haɗe da harara. Malam kamin laifi, kamin barna, ka kasa bani hakuri, sannan ka zage ni, da na yi niyan na yafe ma, amma wallahi tun da ka zage ni ka kasa bani hakuri. To ba kira, to ba abun da zai ci gawayi, sai ka biya ni each and every egg da ya fashe, don akan ka ba zan ɗauki asara ba. Dariya ce ta kama shi, ya danne ta. Bai taɓa haɗuwa da ponygil haka ba sai yau. Yar yarinya da karin magana haka, ga masifa har wani jijjiga take gaban katon namiji kamar sa.
Allah ya taimake su, ba wasu mutane a wurin sai masu shirya fruit. Tasowa suka yi, ɗaya daga ciki ce haba haba gwamnati, ba sai kin yi faɗa ba, za a biya ki. Shine mai wajen a fusata ce dama haushinsa nake ji, ni time ɗin da ya shigo ya min kallon tara saura kwata, don haka wallahi sai ya biya ni. To fa wannan yarinya da kuruciya sosai kanta, ga tsiwa cewar Umar a ransa. Wasu ma'aikatan ne suka zo wajen suna haba gwamnati. Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙarawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake da ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.